Chale, if you say I make lafiyan ka kake fesa tare haka baki? Baba na haɗe yafi da wata biyar ce fa ka gane ciki na ta murɗa so nake in naje koda na tusa ya rika ganshin Tom Ford wallahi ga. Haka ake yi yanzu to ni ma dan ban nan je in ganta ne a nan gurin. Ya ba to kara fa ba mana ai normal. Kai! Kaza. Kai! Bata jakanta. Can banza kai wannan doda mai aka. Wayannan ba za su iya ba ku shege min. An gama mai gida. Nake gaya ma na haɗa motar na remote ba. Haba da Allah. Barka gani mana. Lego. King Kong. Waye King Kong din? Wait, King Kong kamfani ne da zai ringa tallata muku abubuwanku a jikin adaidaita sahu. Dan Allah ka kyale shi. Baba ka buga musu mota. An buga din. Ka san ko ni waye in fact bari maka ga. An buga din. Hold up niggas. Shame on you, shame on you, bad belly, shame on you.